wasa ta uku. Shikenan fa dakan sakwara da nan nage ya tabbata a gaban walidai a Enugu. A gaban Ungozi da Okechukwu gashi nan Rabi yana sujjara ta gode Ubangiji. Ka duba gani yadda ya sake shaƙe a kubo ya aike shi ya sha bado. Nan ma kuma damar ce mai kyau ga ta nan ga Kano Pilas amma a tsakiyar fili can kuma ga Musa shi kaɗai ya ja zuga Musa dandan Musa cikin na wajen ya gama da kenan Musa ya gama da kubo shi kenan ta tabara tara Musan yau shi ne na 7. La ilaha illallah me ke damun kaftin ne ɗan shekaru 31 zuwa da 2. Ta duba ga yadda ya zura da gudu kamar an mai saji da injin baksu aja. Musa da ke damun ka ne shi kenan dama a shelikimo ya yi. Wai shin da Allah Musa ne koko idona ne dan girman Allah ku duba min. Ka duba ba gani wai Musa ne yake da gudu haka aka ce min ya tsuha. Kai Okubo duk kokarin Okubo kalli ka gani in ka ga Okubo kamar ka ce kura ce daga nesa. Ka duba ga yadda Musa ya walagigi da hantar cikinsa. Shikenan kuban mai kayan sai ɗauka wasa 3 kwallo 3. Shikenan lugude warkajami dakan sakwara nan nage yau an yi wa Rangers haɗin kauri, yau an yi wa Rangers haɗin tubanin ɗan umma. Dan Allah dan annabi ku ba filas haƙuri su raga Enugu Rangers haka a daga musu kafa haka ga sirkai ga walidai ga ikiwani. Alamalash ke cewa na bar ku lahiya.